a lokacin ƙanwarshi ta kawo min lemo tashi na yi sallar la'asar inda Allah ya taimake ni sai na ƙi shan lemo na ƙi cin abinci ashe a cikin wannan lemon sis an sa ƙwaya wallahi kar ki ji zancen wasa Hamma ce yar uwarki ki haɗa baki da namiji a cutar da ita a gidanki a ɗakin ki na aure wannan wace irin rayuwa ce kan bala'i an sa lemo na kuma zaki sha ce zan yi sallah ta bar ruwa tana rawar jiki ne alwala na yi sallah na zauna haka ina addu'a bayan na gama sai na ji yana ce mata ke duk yadda za a yi ki mata dabara ta sha lemo Allah ba a zalimin ba wasa ba wallahi sai na ji ban yarda da lemon ba gaba ɗaya har abincin ma sai ban sha ba ban ci ba ita kuma ta fita an samu mukulli an rufe ni ta baya da ke da shi sani da shi sun haɗa baki idan ya gama kuma menene zai kira ta a waya idan ya tafi kin gani ina bacci sai dai in tashi in gani da gani sai ita a wannan lokacin yayyayyayyay in ci abinci na ce a an wallahi na shi ba zan ci ba ki sha lemu to wallahi zan miki ƙura na ce dan Allah ka bari ana so kawai ji ne ba na jin daɗi ai sai kin tuna ce wallahi wa azumi nake yau alhamis to yanzu dai dan Allah abinda nake so da ke ina son ki bani kulawa na ce wata irin kulawa kake so hawu ta ki an koma da dan Allah ki bani kulawa aba baby wayi Allah ba na so hada na zo na fahimci inda ya dosa na ce masa dan Allah me yasa maza kuke son ku dinga lalata mana rayuwa idan baka tausaya min cewa ni budurwarka bace ba ka tausaya min ni yayar wasu ce kuma kanwar wasu sannan ina sa ran in zama uwa ga wasu yar wasu na ce baka da yaya mace baka da kanwa mace ko kuwa baka da ya ka gaya min ka taɓa aure kuma mace aka haifa nace duk abin da kai da yar wani sai an yi da taka nace kai in kai zina a gurin wani sai an zo an yi auren ka faɗi ne na fiyayyen halitta nace me yasa to in baki bani ta lulluma ba za ki banta ƙarfi nace to shi kenan za ka ga Allah ne in gama magana duk abin da kake so ka yi ka je ka yi na ce ni dai in dai addini na gaskiya ne Allah karka bawa bawanka iko ya keta min haccina na ce Allah kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana na ce to na roƙe ka amsa ni shikenan sai ce min haka ne na ce yanzu ƙara ta kike ka wurin Allah na ce ai ya kamata in kai ƙarar ka wurin Allah na ce tunda nake a rayuwata ban taɓa yin talla ba yayi na sun tsaya matsayin daka na yi makaranta ta addini na yi ta boko na ce ba a taɓa sani a hanyar da zan je in lalace ba sai kai yanzu kake so ka lalata min rayuwa akan me to ina jin rauni a raina har na zo na dake sis ban ankare ba na ji ya shaƙo ni ya kauɗa min mari a haka na daure na ce ka mare ni na ce wannan mari ne kai ni ina fuskata amma idan ka keta min haddina a cikin zuciyata ka mare ni na ce to gara kai min duk abin da za ka min amma da sanya da hankali na ba zan taɓa barar ka keta min haddina haka kika ce na ce dan shi ga miki haka ya maka na a jikin sip ɗinta maka na a cikin wardrobe ɗinta har na ji rauni a kafaɗa na ƙara daurewa na tashi na ce ko me za ka yi sai dai kamar
amma wallahi ba zan taɓa bari ka keta min haddi ba. Abu ɗaya ne kawai, ka kashe ni. Idan na zama gawa sai kai duk abin da kake so, ba zan hana ka ba. Na ce kuma Allah na yana kallon ka. Nan ma ya ƙara tashi. Sai ya maka na a gadonsa har sai da na kai ƙasa. A wannan lokacin ne na kasa mai. Ina kallon shi. Cikin ƙudurar Allah sai aka zo aka buga gida. Ana ta jijjiga ƙyauren. 'Yar matar gidan ta dawo. Kuma ke ne ko ba ce? Ko ba ce. Kuma dole sai ta dawo ta rufe. Ta buɗe. Sai ya fita. Waye yarinya ta ce mama tana kiran mamanta. Ni kuma kafin ya dawo na rufe ɗakin. Na gane. Iya fita na ja jiki. Wallahi sis a lokacin na rantse miki da Allah ba na iya gane me yake faruwa. Ba ƙaramin buguwa ne ba. Dan nan a lokacin gefen baki na sai da ya fashe. Duk saboda ya lalata. Bugu kawai buga ni kawai ya dinga yi. Ina tashi haka sai ƙara buga ni a wani wurin. Ya ce ba ta nan. Ya faɗa mata ya ce ta je gidan wata maƙociyarta. Ba zan ambata sunan matar ba. Ta je ta taso ta zo ta buɗe gida. Shi kuma ya zo na ta jijjiga kofa in ban buɗe ba da abin da ya ga dama zai yi. Ban buɗe ƙofar ba. Tana zuwa ta buɗe ƙofa ta shigo. Ta ce min ya aka yi ban buɗe ƙofa ba ki buɗe mana lafiya? Ni ce. Sai na buɗe. Sai ta gani gefen baki na haka yana zubar da jini. Da gefen nan ɗina haka ya kumbura sosai. Ido na haka ya kumbura ya yi ja nan saboda makuwa. Me ya faru da ke anti ummi kaza? Sai mata shiru. To na san da haɗin baki ne. Na nemi kuka na rasa. Ai in wuya ta wuya. Idan kika ji ana ki gudu, to sa gudu ne bai zo ba. A lokacin tashi, ɗebo takalma na. Damun da hijabi na ban cire ba na fito. Ina jan jiki. Lafiya. Mun yi magana ba na fito. Bayan na fito sai biyo ni. Yana haka zan mai? Daman ba san shi nake ba. Ba ki bige shi ba? Ai yana da hankali ne. Duk wanda ya zalunce ka sai ki bar shi da Allah. Yanzu idan na ce zan yi faɗa da shi, ba ni da ƙarfin da zan kare kaina a wurin shi. Kin fahimta? Kin fahimta. Da ƙarfin mace da na namiji ba ɗaya bane ba. A bisa tsautsayi idan na ɗauki wani abun zan buga mishi sai in ya kashe shi. Amma da na nemi taimakon Allah ya kawo min agaji. Shikenan na bar shi da kunya kuma na bar shi da Allah. Don ba zan taɓa yafe mishi ba. Wallahi sis ba zan iya yafe mishi ba. Wannan dai shine babban dalilin da yasa kika tsani soyayya. Gaskiya wannan shine babban dalilin da yasa na tsani soyayya. Kina da dalili mai ƙarfi. Saboda amma addu'a zaki Allah ya baki nagari. Yanda zai so ki tsakani da Allah. Waye nagara? Akwai su. Kin san guda nawa ne cikin dalili? Ko sun kai 1000 dole akwai nagari. Duk wanda zai zo abin da zai fara bukata a wurinki daga mun fara soyayya musamman a chat sai a fara tura miki sticker mara kyau in kika ce ba haka ba sai a ce ba ki waye ba idan kuma kika ce da mutum ba kya son shi sai a ce ai abin da wane miki ni ba zan yi miki ba kuna fara tafiya sai kika dukkan wajja ce to wai shin me maza suka mayar da mu Bai. ya fi ƙarfin bayi sai dai ki kirawo wasu mazan sun mayar da mu tamkar dabbobi kawai sun mayar da mu ababen jin daɗin rayuwarsu idan kika fara soyayya da namiji kuna fara yin soyayya riri in ba sa shi kika ci na kirki bane ba zai fara neman ki kin fahimta idan ya fara neman ki idan kin sakan mai jiki wallahi sai ya san ki da shi har abada zai aure ki ne idan kuma da kyau idan kuma ya aure ki kaddara ya aure ki kullum a zargi zan ki kare
ai kina bin wani kina bin wani. Rayuwa ma ba za ta yi daɗi ba. Me ya jawo wannan? Shin riga abin da yake so ya riga da ya samu. Famfam. Ko da a ce yana son ki, idan ya gano wata, ta zai tafi ki tarbiyya. Haka ne. Idan kuma kika hana shi kanki, ta zai ba kya son shi. In dai ba dan Allah ya zo ba. Wallahi sis abin da zai fara ma ce miki shine ba kya son shi, shi yasa baki ba shi kanki ba. Haka fa suke bin mutane, haka fa suke bin 'yan mata kamar dabba. Idan kika yi aure mijinki ya sake ki, idan kika fito waje, da su zaki ta haɗuwa ko da yaushe. Wannan fa ƙalubalen shi muke ta fuskanta a cikin soyayya. Sis idan na baki labarin wata soyayyar da na yi, wadda na fuskanci ƙalubale wanda ya ci uban wannan, abin ya yi yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Amin. Amma kin gane? Dole. Ba zan ce ba zan yi aure ba. Saboda ya zame min dole. Kuma shi ne abin da zai kasance cikar mutunci na. But ban san waye wanda zan rayu da shi wanda zai kasance na kirkin ba. Mata da yawa abin da yake faɗa mu cikin abubuwa marasa kyau, rayuwa zan ce ko mara kyau a yanzu, wata shaye-shaye, wata karuwanci, wata ta zama kamar mahaukaciya, ga ta nan dai sulan lalacewar mu na farko. Wallahi duk kusan akan su ne. Maza suna da gudunmawa kashi 89. Ta zaki kashi 99. Baki ɗaya fa mu rayuwar mu mata a ƙarƙashin maza take. Maza su ne bangon rayuwar mu fa, da su za mu jingina mu ji daɗi. Amma wallahi duk inda ya juya miki baya, kin samu akasi. Daga inda kika ɗauki soyayya ki 100% kika bawa wanda kike so kuke soyayya tare, in ba sa a shi kika ci ba, akwai tashin hankali a ciki. To, Hajiya Ummi mini miki fatan alheri kuma muna sa ki da addu'a. Ubangiji Allah ya fito miki da nagari wanda zai rike ki da gaskiya da amana. Jama'a duka anan zamu karkare wannan tabarmar shirin namu. Ku biyo mu a next. Wani fata za ki yi wa 'yan uwanki mata da kuma shawara akan irin waɗannan samari domin wasu sukan iya ba su haɗin kai da bisa da ni fata da zan yi wa mata shine ko kuma in ce zan yi mana gabaki ɗaya. Ina roƙon Ubangiji Allah ya kare mu daga aikata ɓarna. Ubangiji Allah ya kare mana imanin mu. Abu na gaba kuma shine dole ne iyaye, musamman iyaye mata, su dage da kulawa akan 'ya'yansu. Sannan mata ina jan hankalinku a shawarance, domin ban ce dole ba. Kin gane? Kin san so idan ya rufe maka ido, wani lokacin ba ka gane me kake yi. Sai ka faɗa daga baya ka zo kana da na sani. Abinda shawarar da zan ba 'yan uwana mata shi ne, ki tsaya duk sanda kike wa namiji, ki kula ki gane wanne irin so yake miki, ki kare mutuncin ki. Domin na rantse da Allah idan kika sake namiji kike ta miki haddin ki a waje, to fa shikenan kun yi fanfan da shi. Duk bala'i ki kare mutunci.